ranka ya dade ka ji abin da yake ba to wallahi kamar da shi zo ne haka na dai ba na mai da ni ni da mai da ni da abuja in dai haka ne a mai da ni da kalin da kalin gidan mai martaba na zama Allah ya sa mai martaba ne zai rika zama a kai ne baka da jigowa saboda kin yanzu ma zan kira wuta nan ta zo gaban ku ta nuna wanda take so za ta aura a cikin ku sai idan ido na ki zo ki ba wannan ba ita bace gaskiya magana gaskiya wannan ba ita bace ba ita ce wanda nake ba ku labari tun a daji ba mu taba ganewa ba a fito da mu sarari mu fahimta sannan ku kun ji ɗan samari ana nufin akan wannan muka sha wannan wahala dan girman Allah ki shiga motar nan ne magana mun ci dai kawai yanzu mun ci dai eh insha Allah ba zai ci ka baki manta alƙawari ne tsakanin mai ke cewa zaki biya mun wannan bukata na fuskanci halin da kake ci amma za mu samu waraka amma fa da guya na farko sai mun samu samari guda ko dan me ku me ji da kansa da kuma nuna isa na biyu dan talaka mai wayo sannan kuma da son wasa na uku dan sarauta mai isa da ji da kai na hudu dan talaka mai ilimin addini sannan kuma mai hankali tafiya mutu ne amma a ce mu kan ma'ana Allah lalle kai mutane shiru da Allah ba da san hauka da Allah sai in goge mutane da Allah duk mutum da ya rabu maryam ko cika da ita wallahi sai ta mata ke yaro yaro ne za mu ga wayen naka sai fitar da kai wai Allah wai wai Allah